daya, na daya, na daya, na daya, mu ne shugar na daya, na daya, mu ne tawagar na daya. Full effects on the beats. Mu ne na daya, mu ne na daya, na daya, na daya, mu ne shugar na daya, masoya na daya, muna bayan na daya. Wane ne na daya, annabi ne na daya, na daya, na daya, Muhammadu ne na daya, na daya, na daya, mu ne shugar na daya. Da'iman da'iman muna cikin na daya, da'iman da'iman muna cikin na daya. Sallama mai kamshin sabati gare ka ya abban su fati, me zan ce rabu yayi maka kullum gare ka yake salati. Wasilar koko fadilar mukamati koko darajati, ka kure komai tun a asalin azalati. Ni kai na hadiya ne a gare ka mai zana baka hadiyar, an sallar ce sunan ka muka rubuta a hadiyar. Qur'ani mu'jizar ka ce ta yaya zai kai ayi hadiyar. Salatin ba mu muke ba mai yanta Allah ne ke da isar. To da me za mu burge ka banda zallar kaunar ka, mu adade mu da soyayyar ka, ko za ta yi kisa ba ma shakka. Kula buci muke a bar mu da kai, a bar mana kai, mu a bar mu da kai, mu zauna da kai har mu mutu da kai. Dan za a tashi mu tashi da kai a karkashin tutar na daya. Mu ne na daya, mu ne na daya, na daya, na daya, mu ne sugar na daya, masoya na daya, muna bayan na daya. Wane ne na daya, annabi ne na daya, na daya, na daya, Muhammadu ne na daya, na daya, na daya, mu ne sugar na daya. Da'iman da'iman muna cikin na daya, da'iman da'iman muna cikin na daya. Sani mai miƙawa gadar mu ta haiwa, arziki mara yankewa, igiyar da ba ta tsinkewa, bango abin dafawa, dukiyar da ba ta karewa, garkuwa mara fashewa, takobin da baya karyewa. Kwarjinin duk lamarin Allah annabi ne ai ba wani ne ba, fitilar haska dukan imani ɗa ne ai ba wani ne ba, kwanciyar hankalin halitta Ahmadu ne san ba wani ne ba, min kai laika an ka ce ɗa wanne ba wanne ba. A dan zuciyar masoyanka walla ta fi aljanna tsaruwa, soyayyar ka ɗa Muhammadu ta fi addini karbuwa. Kana cikin komai na cikin ka da kai fa dole shakuwa, dan kai an ka shirya komai ba dan ka ba da babu samuwa. Mai maulana titani, mai gausin zamani, bujuyi sirrin zamani, mai tika sharif amini sirrin tawahirin da ma'ani. Wala fice muke a bar mu da kai, a bar mana kai, mu a bar mu da kai, mu zauna da kai har mu mutu da kai. Dan za a tashi mu tashi da kai a karkashin tutar na daya. Mu ne na daya, mu ne na daya, na daya, na daya, mu ne sugar na daya, masoya na daya, muna bayan na daya. Wane ne na daya, annabi ne na daya, na daya, na daya, Muhammadu ne na daya, na daya, na daya, mu ne sugar na daya. Da'iman da'iman muna cikin na daya, da'iman da'iman muna cikin na daya, na daya, na daya, na daya.